Baby na. Na'am baby. Wallahi kudin gadon nan an raba mana ka faɗi duk abin da kake so, duk abin da kake da bukata. Nayi alƙawarin ni kuma zan kace maka zuciya duk abin da kake so insha Allah zan maka. Ban baki ba ai ba zan karbe miki ba. A wallahi ka kada mu kai kan ka faɗa mu ko me kake so wallahi zan maka insha Allah. Na kake so. Wannan. Ina ji ko baby? Bari in dan gida zan ba da wani sako yanzu da Allah. Alo abokina kana ina? To duk abin da kake yi ka aje ka taho. Budurwata an raba musu gado yanzu nan kuma ta ce komai za ta iya yi a kaina. Kana ji ko? Idan ka zo kawai ka jani da rigima ka ce mata kana bi na miliyan 2 kuma daga nan gurin 'yan sanda muka yi duk abin da za a yi kar ka sake duk hakurin da za ta baka ka yadda. Yawwa kai sauri ka zo muna nan layin su dan na tumago. Sauri ka zo yawwa. Yawwa baby na bada sakon ko? Za mu iya tafiya ko baby mu je. Ba karamin daɗi na ji ba wallahi wannan albashir din da kika kai mun kai. Wallahi. Ba na ji ma Allah kai hakuri. Yale ni. Kuɗi nake gun sa yau shekara 3 bai ban kuɗi na ba dan haka na rantse da Allah sai ya ban kuɗi na. Dan manzon Allah kai hakuri. Dan Allah ka nutsu. Miliyan 2 wasa ce? Miliyan 2 nake gun shi. Ban kuɗi na kuma police station. Wallahi ba zan sake ki ba. Sai kin samu kuɗi na inda biya na zaki kawai biya ni. Yawa. Wallahi sai ka ban kuɗi na munafikin Allah. Munafikin Allah bai wallahi kawai ki bani tafi da shi police station. Ba ni wanka ba ni sa maka account sa maka kuɗin ka dan Allah. Kawo in sa miki account din. Shekara 2 dama neman ka nake yi. Kai munafikin Allah duk inda ka san zanganka sai ka gudu. Ashe dama za ka iya cin mutunci na akan wannan miliyan 2 wasa ce? Allah ba zan sake ka ba sai an ban kuɗi na. Duba na sa maka miliyan 2. Dan Allah ka sake shi dan Allah. Ke bai Allah dan yi hakuri saurara mu. Miliyan 2 nan ce? Dan Allah ka taimaka ka. Wallahi ba sake shi ba. Me yasa tuntuni baka faɗa mu baby? Kuɗi sun shigo. Allah ya taimake ka amma na rantsa da Allah da sai yau mun je police station da kai. Dan Allah baby karka na barin haka tana faruwa da kai dan Allah. Akan kuɗi me yasa baka faɗa mun ba? A zo ana ci maka mutunci. Abokina. Yawwa. Dama abokina fa ka hikima. Dama 100 nace zaka dauka ko? Yanzu tura mun yanzu ban account ɗinka. Ban gane ba. Miliyan 2 da aka damfari budurwarka. Kana da 100 a ciki saboda ai ka gani ne damfaras. Kaga ai nayi abun kamar gaske. Ba za ta taba ganewa ba. Me? Ban account ga 1000. Kai da Allah dan tsaya da Allah wai me kake cewa ban fahimce ka ba ma. Hauka ake yi? In kira ka in zo ka in ce zan baka 500 ka ce wani wai 100 zaka bani? Zaka an shi 100 ko ba za ka karba ba in ci gaba da tafiya. Na rantsa da Allah daga 100 ba zan kara ma wani abu ka ji na gama gaskiya. In zaka karba ka karba, in ba za ka karba ba ka bar. Assalamu alaikum. Baby me yake faruwa kuma anan? Kin ga da kaga. Kai ba komai ba kin ji gane ba. Ka tsaya muna. Kin ga ba komai ba Allah da kike dai wannan. Da Allah baby me yake faruwa? Da aka karba a hannunki dan fara ce kawai a maida mata kudin ta wallahi in ba haka ba. To wa da fare ta? Ni ne. Kina ji? Ba komai kike. Na'am. Maida mata kudin ta. Baby. Kawai kin ga ki shikenan kawai maida mata kudin ta. Haka ne. Wallahi shi da damfara ni ba halina bane ba. Yana so ya gurbata ni. Allah ya sine maka albarka da yana so ya gurbata ni. Kaga kin ga ba shi akawun ya tura miki kudin ki na rantse da girman Allah. Wallahi kai ni da kai baby har abada. Ba komai amma dai ki fara karba kudin. Wallahi ba halina bane gurbata ni zai ba tarbiyan wannan. Wallahi nayi mamakin sa. Ba duk wannan ni ba zai dame ni ba kawai ki a fara mai da kudin nan. Ka bar kudin wallahi ban maka na yafe masa amma kai kuma wallahi na ban maka. Kaga me kashe ka da wallahi take ni na rantse da girman Allah in na baka naira 10 Allah dan manzon Allah ka kai mu girman Allah kai wallahi naira 5 ba zan baka ba lokaci da fara ai ba bane mai kyau ka ga ba ni 10,000 ba wallahi ko 1000 ba zan baka ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un